dan madadi in hadda saban nan kan bayan hada bannan in tumaye da uba da uba na za a yi tsere iska ba ya kashe ki tsere gaba aka ba ƙarya ga kai ba na gaba da iska bai kashi na amma Allah bai bari na ni a yi tilar shari mijin kullu kan da iska bai kashi sun rago ka saba da faduwa gaban alkali shari'a ba ta sha ma kai dan mutanen jiga na malam ba Umar ba shamin kai aba ta yi ba na dangana na ba iyaka wanda ka kwanci lahira ta ba a je ya ji tsoron gugu in dai wannan duniya ta Umaru na'am na malam bawa ko bi aka sharta in duniya ja Umar ni bai ba ni kuru turmin kati lalata gari dan liman jikan liman rago da kanka ne dan malam Umar in dai wannan duniya ta haka an kai sadda kanka Umaru ka sadda kai bisa ko Allah ya halitta in dai mai milikin duniya na Umaru haka an kai na malam bawa mai da kamar na Umaru ya mutu ya badu duniya ya in dai mai aje samu na ya taru ya Allah ko Allah ya halitta babu kamar karu na jalli ya mutu ya bar duniya gaba da wani mai yawo da duwatsu da itatuwa da dukiya ta yi ta Umaru ni da malam bawa in dai wannan duniya ta ko Allah ya halitta a tara daraja duniya Umaru a tara daraja lahira can ko Allah ya halitta maza Allah ya dara shi ya sai ya bar duniya gaba da wani jaki mai saboda shi aka kwanta kan ga duniya ga uban wa ya tsoro daga tura mugunta ya cire ruwa ga Umaru na abu na malam bawa babu guda mai kukuwa tudu sai dai a gwada mai ta da jallu kuma duwa ne mugu a kasan ga babu gaman inuwan mataci in kuma mata hariya na ke ba ya Allahu kada sai na jiri inuwa ni na taso daki ta kwalo gumi aka yi a'a na malam bawa tsoho ya taso jalange gami mugun ba yana kore da keke na biyo gwalli haka za mu tahowa zai da tare na rutsin zu majaya ta gaba mu to sai kuka yi a'a ni karo keke ya baka ya hana wa mai ban su le daya ba ni ke tare ya tsamin ga dan katan kwado na ji kana wa barayi ni kama iya baka kyauta ta yi haya gaga yi talla balle kwari Najeriya ga ya kasa waje ba kada mugu mai taba ne akwai kada mugu mai taba ne ka zo ka ba mai gani da shi sai mun zai gadaji yin muke ji bacci ga kula saboda tsoho tudu ya riga ya shirya na yi zago ni zan da kai kasan maru na abu na malam bawa a radu na suna mugu ya yi mai ta don gasu gaban zale na jirgin kasa san shi kama da ga shi na yi zago na zan da kai kasa na yi tunanin inda zani sai na zabu wurin wai ka da ke ta ne sai umma dogon da hadisan na lokacin da yana na bai mace ba yadda da ni zamu gamo mai tudu tsoho ya taba ni yadda maganar ban ma da yoyi ai ba za zuwa ko gidan tudu kwanta ya kolo na agwaji ne na zabura ne sheka da yake ne zan kauce abdu dan bakin ciki abdu yaya kauci dan bakin ciki abdu da tudu na malamanu kenan ya sami na samu gamo mai tudu tsoho yadda ba ya ce ga ɗan ƙasa ba yan akwai ta da daɗi sai da kanka kai ba zuwa ta gidan tudu wata hikolo na saboda kai ma kana da koko yadda ka tafi da wurin nan kwafi da dai in duniya take
ko kura ta ta Muhammadu baba na gadi ya daga tango bakin gargani ije ji da ke ni gambu sai ka danga da duwa ne faro in gano maka babu guda mai kukuwa tutu kwaukar kolo tun gaya maka na zan kolo na agwai ni zarce da keke zai isa dan zaga dodo halilu shugaba ya baba su baki ya baba tsoho baban ya haɗe buru ya ce mi mawaru gango ni ce mai tudu tsoho yadda ba ke ce magana banza da yoyi yau akwai ta da daɗi sai da kanka ai dubba mutar maku kuwa hawa sai dai na ya ɓaci nan na zaɓi da na sheka da keke na yanzu kai mai dole kwakware ga gida da ɓarayi ga asibiti duk zuma da dayin gumi yana nan ko bataliyar soja sai ta daji in gaya ma ma da dayi na dan taba sa ba ya shiga ɗaki iyaya ma da ba ya shiga shagon mutane ma da ba da ƙari jiwu ya kai ba mai tsara hanya ko da ma da mai kaza hanya ɗan dahi ma da agumi da kwance ya ce mini gamu in haɗa maka ba a zo a fata gidansa da kwatsai kulo na gwadi ne da ne sargo da keke ni ije ma ba daji na amursa mama ba daji Muhammadu mama ba ilkamidi na wallahi ji kare kan da in ka ji Alhaji Umaru ai o argungun ba ta ku ake magana ba ku na gwamnati waɗanda ya da yin gaya ba Umaru yake ni ba a zuwa yawo gidan su da kwatsai kolo na gwadi ne ni ba abu da ni zarce da keke ne zike ado kashin zama tsoho mai yawo da keke sabai na nan bai mace ba Aleru aka kashe shi gidan sarkin tasha na Aleru. Sai ya ce da mu in gaya ma ba a zuwa sata gidan tudu duk wani faro ya faɗa ma yana sai ya sata gidan tudu sai na shi ƙarya ta a shekari ma. Yana sai ni dangana na je ko da keke na zo je ga ina zo din ƙauyen mu zan zo ina wata wasan inda zan yi. Sai ni tuna inuwa da madwaci. Inda za mu hura ne je ka da keke na ta biya ne kai alelu ga kudin fi ta jada yan alelu bakin garga ka ta shiga babban lafiya ya ce musu dan irka yana ciki kokon mugun ba a ina na son ka ce mini ayin hura na ciki baya yi ta ya hawa umari ce da an ka jini na turu yanzu gaji sai ni ji abai da da kai wani wadi zamne ni wasa kuka da inga tangwa kila shiri ilka baya lahiya ne jana sai da ne shirya da cuta inda hada bana in tuma ya tunda ba da uba na ba ai ka riga ka gama wannan banna sai dai da Allah ya jara diyan shi gaba dai an kai wuri yara suna lube kawa suna taba kafa wasu na taba kawa suna ta kila kuna mata alfa din ga bumijin kudu mai kuma cuta an kuma mi kila kuna mata lahiya ne ke Umaru na dai ta in shirya banna tunda ba da uba na ba ai ba sai da doyo zo da kai ne jami'a guga ta jizam ne Najeriya duka har kasan wajen ka wani shege ya taba ka ya ta alƙali ya taba ka ga buɗa mai ne ishe shi ya shiga ɗaki ya yi da rai in tuba in zamne ciki ne in kame wura ne ban zaki na yi ya mutu ya tsage shure in tai ma dai in faɗa maka wannan ɗin sai kai ni kowa bai taba ni ba zaman mu da kowa layiya muke ni tudu tsoho ya taba ni zai gaba shi bai kuka ta ji zam in ban shi ne na tashi zamne ina muka cin mai yanzu ina muka cin mai in gama mai ni sai Muhammadu ina gaya ma kan da na zo gari ka gidan gana iske barayi zai ya kowa ya ce bai biya ba sai ce ka dai ji gambo wannan tsoho ni gabi ne don yin ga tukunya in ga tulu sai wani ya ta kanana da kamu gamawa lahiya da don kai in ba ni ba wani kolo na gwadi ne ni shiga daki ni rera aka mai na kan zari lahiya lo don na hada banna na tumaye ba da uba na za a yi ba
ni dare ya yi tsawo dan dade ba ta waye min baran na a dai yi ta waye in gaban nan inda wuce gawa da iya kanya tunda ba ta uba na ba ba ta ni sai na ta ji ya mu kariya kumallo gaggada mu da mun kariya kumallo inda madaci ni goya bakin mu ku ga ke kuna ta yi a sai ga mu mun yi ce turni sai no ga tudun ha sai ni koma ga kan turni sai tsohon kolo kai ka dade tudu mai hana mai titin gidanu gaban ka gaban so yayi mu ya ba su ganin takin hokka duk da hura ta buzu bai kasar ta ga bushewa a gare rai hura duk kwaro bai taba a rai kare nan bai yi tinta duk da bai za ta yi ba mata mu ko an kai daji je ta to zan da ta bushe wa ga ne ba tudu kolo bai taba ba da mu ya kuwa nan sai ya cire hula ya aje kasa kullum faji a gaba mu duka wani ayi wurin shiga sai ce ya gaga ya talla yau garin ga akwai manyan barayi duk dai wada musu kano kisu ne na hana ma don ba ka da mugu mai taba ni kowa ka iyawa ga wurin nan mu gangara daji in buge shi in bai shi ga kola ya su canye kanda inda hau inda ɗan maɗauci kuma na murmai idanu mugu na shawa hawaye ya ce mu je kama jini kan ka damu kwancan shege ni kabi na ya ba mu gamawa lalau ina kurmi na ban kula ba mun ka je kama jidi ba amince ba sai ke barayi ga su bebe ka azaba ta yi wada sai ji kamar na saki arwa cikin jama'a ta layi halau da masu barin kayan mutane ai ka riga ta dan wannan alhaji gambo dan ni ya dan yin tsere da ni ba ni yari ya tashi sai Allah dan halakaka yau ja yi na den zai cin barayi kuma ga barayi an yi birni ka za ka kai ko ka kira ka Allah wa da ha sai Allah wa dan cikin ku na ina wa ka barayi ga mai kudi ya taba ni ba samu barawo ya taba ba biya rana ku shagu sai da nan da ya kira tsaye ni ga jiki ne na kadawa na hawa ne dadi ya kuje ni dan na da nan bai wucewa su sai su yi gomo sai ya ce Najeriya har ƙasar waje to wani shege ya taba ka. Ni sai gudu tsoho ya taba ni sai kwata jas yau ha da zamne. kare ya sa kare ke ne ya sa ainihin ce sarki kaji tsoro bi da na yakin da lagga Ya ce ba tsoro na ba gambo. Duk waɗanga barayi da annana kwance ma yana biyar tudu gambo ƙarya ta hashe kai ma. Kena da yadda hanya in buge tudu ya zaka yi hurce yana tsaye gani sakon kwambarin sani ba. Yadda na tar da mallamai ana ta yassun yan bori na ta bori da yanci awaki na da kaji kuma ina yanci rago. Dogon zango ya biyo turwai ya biyo tsoho daga yin ya biyo tsoho sai jalange ya biyo tsoho an bi gairi ya biyo tsoho an bi jauga ya biyo tsoho an bi gawo an ka biyo na a tsiri kunkuru ya biyo tsoho an ka sai kyaɗe ya biyo tsoho an bi ungutu ya biyo tsoho da su mai rage ya biyo tsoho sun ka sai kaya an ka shigo da da sun ka tsawo nan roma tare an ka biyo da na mai da sun ka taho ba wanka rangarin da garin sai gani gashi gaba abu gaban ga bugawa yakan tsoho ba su wuri shi kawo tsoho ba ya kora shagu ba kai ba su kayi wata alama alhaji gambaki ko tsoho ba su kora yadda na biyo tsoho ko koran nan alhaji gambo in waɗa ma mun ka taho da bai cika ba mun ka taho hana a wani tare na biyo tsoho ga mu mai shekara biyo tsoho mun duwa ko an kuci mun kai gani gashi garin da garin banka kuku gaba
mun ka biyo mai sheka sai zugu mun ka biyo in garga ta daga kun ta neman wa da baba na biyo so in bi kundutu mun ka bi kankare wai da buku kun biyo so in bi hakku mai yama mun wa da baba nan ya ga mota yayi ga yadda bi gida na ila ya ce na biyo tsohon surunan nan ko baki ne bai rufe ba Muhammadu Inuwa ya kira yan ya ce kyale shege dan gasa wahide maka sun tulayoyi wancan tsohon gambo wancan tsohon ni kabi ne yau ba mu gamawa da wani tsohon surunan nan ko baki ne